sau biyu. Duka biyu, duka biyu, duka biyu, duka biyu. Ba ta yi aure ba ne? Ta yi aure. Me ka gani? Kani ne sai tare da tsohon saurayinta. Wannan kuma? Ai kai ma ka san kowa ta aura Zubi ba za ta iya rabuwa da su. Amma ni gaskiya ba zai yiwu a ce in yi aure kuma in sake ina kula wani ba, ina ga saurayi ko ma waye ne sai dai hakura na rabu da shi kenan in dai har aka ce na yi aure. Ai wasu da zaran sun yi aure sai su samu wani salo kuma na buɗe sabon faifayin sabon Allah. Allah ya kare, Allah dai ya tsire mu. Gaskiya ba na fata in yi aure in sake wai in ce wai wani kula wani ɗa namiji. Sai miji na kaɗai. War har yanzu Zubaida bata dawo ne? Eh bata dawo ba. Labarin dare idon ganin duhu shi za ya bayar. Kin san me nake son da ke? Ina son ki dan shiga ki dafa min indomi. Sai kuma ki dan dafa min Nescafe. Amma ki dan sa Nescafe din da dan yawa haka. Ji ko? To. Sannan gobe Nura zai zo. Ina so ki bashi kulawa sosai. Kar na ji wani abu fara daɗi. Kin ji ko? Imana. Ga wayarki. Lallai abin da nake son da ke, ina so ki guji abin da ba na so, kuma ki yi abin da nake so. You know? Yake. Duka biyu, duka biyu, duka kamar sahari sau biyu. Duka biyu, duka biyu, duka biyu, duka biyu. Yau ka dawo da wuri ne haka? An ce mun an ganki. Wa? Ni? A ina kuma? Inda kika je? Ba inda na je. Bayan asibitin ne gaya maka zan je. Dan nake nufi. Ko bayan nan kin je wani waje ne? A'a ban je ko ina ba. Wallahi shiga daga ciki a gaje nake. Ki dai faɗi gaskiya. Ko dai kin je wani waje ne ba tare da izini na ba. Me yasa kake tambaya haka? Ko dai ka ji wani abin ne? Ba komai, kawai dai za miki hakan ne domin na zo da yake. Umaira, ba abu bane mai sauki na fasalta miki abin da na ji a lokacin da na fara ganin ki ba. Wannan menene shi? Wannan shine tsantsar kauna. Kuma ki ma Umaira, ina fatan zaki buɗe zuciyarki ni ma ki sani a ciki. To na gode. Godiya kaɗai zaki ni? Ina ganin haka na yi ƙoƙari. Kin yi ƙoƙari, amma na so a ce ya faka.
amma kan ma shi kenan, na gode. Hakan ban nuna ba? Kin nuna amma na so a ce ya fara. Amma ina neman wata alfarma a gunki Umaira. Baki ce komai ba Umaira. Ina jin ka. Alfarmar ita ce Umaira. Ina son bayan na tafi ki kira ni. Hakan zai nuna cewa lalle kina yi da ni. Zan jarraba hakan. Allah ya baki ikon cika wannan alƙawari. Na gode Umaira. Wai ke me yasa ba ka san Nura ne? Kin san da cewa in ba ke da haɗin ta ba wanke miki ba? Ba zai miki komai ba? Ba damuwa na bane ko ya min kaya ko kar ya min kaya. Wannan ba shine matsalar ta ba. Ni dai fata na shine Allah ya bani miji na gari, mai tsoron Allah, wanda zai kauda ni daga hanyar wuta da ni aljanna. Kina tunani yanzu a wannan lokacin zaki samu namiji mai irin haka? Duka wannan yanayi ne wanda ba sa shuɗewa har duniya ta tashi. Haka zalika su ma na Allah ba su taɓa ƙarewa ba. Ta mace za ta iya fahimtar namiji mai irin wani? Kin san ba wai iya kalaman mutum ne yake sa ake gane ko shi mutum waye ba. Ayyukansa su suke sawa ake gane mutum waye. Haka zalika, da da kai ga ɓoye saɓansa wata ran sai an gane. To dai shawara na ƙarshe da zan baki. Ki ƙoƙarin ki haɗu da wanda kika ce kina so ɗin. Ni kuma ni miki alƙawarin zan taimaka miki. Amma na ji daɗin shawarar nan. Gaskiya na gode. Na ji daɗin shawarar nan da kika bani. Kuma Allah ya bar mu tare. Amin ya Allah. Bai shi ban wannan kan wannan abu gidi. Salamu alaikum. Haka yake. Wallahi. Haka kike gidan kuɗin nan. Na ga miki ai. Yawa, sanu. Kin ga mutum ya fa. Allah zan yi. Suwa kuma wana. Ɗan uwan yaya ne suka zo daga ƙauye. Wannan wace ce kuma? Matar shi ce. Au, iyalin ta ce? Allah sarki. Gaskiya. Iko Allah. To bismillah ku. Masha Allah. Mun zo mai kwana biyu mu sada zumunci ni da iyalina. Allah sarki. Ai na ji daɗi. Kuma saboda ganin ɗan uwana ya fi komai daɗi a gurina. Idan nawa yana nesa, ina tuna shi. Amma daga lokacin da ya zo kusa da ni, ina nuna masa ƙauna. Haba Ibrahim, ai ba wanda zai bada shi, ni ne zan bada shaida ka ba wani ba. Lokacin da muna yara, in na fashe da kuka, kai ma sai ka fashe da kuka. Kai baka mantuwa ne? A'a, to wace mantuwa zan? Ai ba na mantuwa. Yayi. Wannan matata ce. Kai, wai, beautiful. Amma auren soyayya kai ko? To, banda abun kuma ya abun jin kunya, ko ba haka ba, Ladidi? Gaskiya ne, ni kaina idan na ji wannan labarin, na kula soyayya zai ƙara mini ƙaimi sosai. Gaskiya ne. Wai ke ma auren soyayya kuka yi a haka? Au, da mai kike nufi? A ita soyayyar gaskiya ita ce ka so a so. Wannan shi ne magana. Yana tambaye ki baki bashi amsa ba. Ka faɗa musu mana ai kai tambaya ka. Auren soyayya muka yi da Zubaida. Kuma ina son ta tsakani da Allah. Kuma ita ma tana so na kamar haka. A lokacin da nake ganin duhu a fuskokin mata, amma ita a fuskarta haske nake gani. Ani da Ladidi da kike gani auren soyayya muka yi. Muna 'yan ƙauye ba mu ɓoye soyayya ba, sai ku 'yan birni za ku ɓoye soyayya? Za ku iya bani asalin labarin soyayya ku ta ina kuka haɗu?
Yana tambayin ki. A'a Ibrahim. Yanzu ba kai nake tambaya ba, ita matarka nake tambaya ta gaya mu. Ka gaya mishi. Ah, to ai ke ce ba ni ba. Ke za ki yi haka. Asali dai da ban san shi ba, kuma bai san ni ba. Wani mutum ya haɗa ni da shi. Daga nan na ji kawai na kama da san shi. Gaskiya ne wannan abu yayi. Abinda na fuskanta Sale yarinyar nan ba ta son. Tunda ka fuskanci ba ta son ka, to ai kawai shawarar zan ba ka rabu da ita. Ba zan iya kallon fuskar yayanta ba na gaya mai haka ba. To ai ba gaya masa za ka yi wai ba ka son ta ka haƙura da ita ba. Gaya masa za ka yi ka fuskanci yarinyar nan ba ta son ka. Saboda haka kawai kai za ka haƙura, in ya so daga wani lokacin sai ya san irin matakin shi da zai ɗauka a kai. Matakin da zai ɗauka shine tilasta ta so abin da ba ta so, daga ƙarshe ni kuma ya bani haƙuri ya gaya min cewar ba ta fuskanci abin da nake nufi ba, a hankali za ta gane. Lalle akwai ka da ƙoƙari. Ta yaya za ka yanke wa mutum hukunci tun kafin uzuri? Haka hukuncin yake tun farko. To, shawarar da zan baka kawai yanzu ka je ka yi ta addu'a, duk abin da ya fi alkhairi ubangiji Allah tabbatar ma da shi. Amin. Wannan shawarar taka ita zan dauka, kuma na gode da wannan shawarar da ka. Magana ka fi so gari in muga kanki kullum ka zo ka dan kara mana jarin ma, amma abu ya zama ko so garin nan wannan kai dai koyi wannan rayuwar dai. To jarin to magana jarin da muka yi za ka kara. Za ka gani cikin kaya orange da blue. Dai gaya min gaskiya. Gaskiya na faɗa maka ma, ka zo gurin da nake yi sai ka yanke hukunci ko? Shikenan. Wai go bayan ki. Sannan ki da zuwa 'yan mata. Yawa sun yi. Da fata na same ka lafiya. A lafiya kalau. To da ke sa abin da nake so da ke, mu nemi guri mu je mu zauna. Kin gane ko? Da mu tattauna. Duk yadda ne tunanin ki, kin wuce. Haka zalika ne ma, ke da zuciya da kake fasara, ka wuce na. Ban da daɗin baki. To kai daɗin baki kamo? Ni iya gaskiya ta na faɗa. To ni ma ai iya gaskiya ta na gaya maka. Idan har baka yarda ba, ka binciki zuciyata ka gani. To ta yaya ake bincike zuciya? Ko bayyana fuska ne. Ta wata fuskar bai ce. To yau da gobe fa. Ai ta duka. Hello mommy. Subhanallah, yanzu ya ake ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mene yake faruwa? Tafiya zan yi, jikin mahaifina ya ƙara tsamari. Dama mahaifinki bai da lafiya? To tashi zaki mu je. Duka biyu. Wannan ƙaitaccen shiri namu zai rika zo muku a tagwayen tashoshinmu Basarakiya TV da Nura Waye Hausa TV, a inda za mu rika kawo muku shi duk ranar Litinin misalin karfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Gwaje! Me kake yi? A ɗebi makamai, a bi su! Abuna! Kasto! Me kake jira? Ka tsaya ka zuba min ido. Kama hanya! Ka buɗa! Da ke ce mahaifiyarmu, ki dakatar da farde daga wannan rashin imanin da yake yi, saboda ina jiya masa ƙarshen shi. Wannan ba jinin mu ba, ki bari na kashe ta da kaina mama. Ka sake ta da shekarar da tsine maka.
lallai yau ka nuna min cewa zuciyarka ta daɗe da ke kashewa. Duk irin kisan da kake yi a waje bai ishe ka ba sai ka biyo yan uwarka har gida ka kashe ta. A Basarakiya TV ne kadai za ku ringa kallon sabon fim ɗinmu mai suna Galaba. Galaba sabon series ne da zai rika zo muku duk ranar Laraba karfe 8 na dare. Ku yi subscribing domin kallon sabon shirye-shiryenmu. Galaba.